Kake so dadi? Brazil guda nawa kake so? Wani kala kake so? Eh? Wani kala? Yalwa babu. Akwai blue. A to ai an fi son yalwa. A haka. Blue ma normal ne ko fara ka hada kawai ka tafi da su za su dauka. Wallahi dai na nuna mai ita ne mai. To ai kawai ka rabu da shi kar ka biye masa ra'ayinsa in ba ka ba kaga ba ka samu kadan ba. Baran da koma bulu. Da kuma bulu. Ai ba tun bulu koi. Kai da ba za to je ka babu ba zan sayar ma ba. Je kuma ba zan sayar ma ba dai. Kai ya kake son maka bane. Daddy zo ku ma YouTube da daddy. Daddy. Zo mana daddy. Zo ka ji daddy. Daddy ke zo a gidan ka kai kokodi yan koko da kosai. Daddy ba da an ka kalle shi ba mara wayo. A yaran da bai da wani. Ha ba. Eh gida ka. A matsayi da ran. Ai kai ka ji ka. Na banda guda 10. A ai da ba sai ka ci ba ai. Haka wasu ya Wallahi ya ci ba. ba zai zai Ka kai wannan ne. da kasuwa. Da kasuwa. Alquran na ganta. Kata abin idan na ruwan iri ya gama ɗauka. Garin jira ka Baba za ka hantar da rijiya. Allah a wani da watsa da abin da ya Kullum la ka yanka wannan gida biyu ko? wani da rayuwa ne wannan. Gobe za su yi bacci sosai. Yau ba zan yi bacci. Gobe za ka ji talabijin mu. Inshallah sanitation da karan je sharara bacci ana ta karba ne ko ina bacci. Wurin da kawai nake ji kenan. To me za ka karba wa ziya? Eh? Wuya? Aha ba. An shiga boman gashi ba. Za a dai shiga ko? Ba an shiga boman gashi. Ai babu aiki yau ma ko? Aikin gwamnati. Yau babu aiki. Ya kamata a ce a ɗan Yau da Good Friday.